sannan an matse kutukunna sannan za a yi shi sadakin. Abdullahi bin Wada ɗalibin Sa'id ibn al-Musayyib ya tsaya kawai kaman da ya suma abu kaman wasa, baban ya wuce amarya ta ga ango zai bata mata lokaci tace mai gida bismillah, ta ja angonta kawai suka tare. Gari na wayewa yarun gumul tattafai zai ta makaranta tace ina zaka, yace makaranta tace a ga karatu ya zo gida, zo mu dora daga inda aka tsaya. Dubiyan da auren su ya albarka. Sayyidina Umar dan Khattab wata rana yana yawo da daddare, kawai sai ya wuce wani gida ya ji wata mata na a ebo ruwa a kara wa nono gobe kasuwa. Yar ta ce Sayyidina Umar ya hana algush, ta ce idan Sayyidina Umar ya hana algush yana ganin ki ne, ta ce in bai gani na ubangijin Sayyidina Umar yana kallo na kuma a kunnen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yawo wannan gidan alama. Gari na wayewa ya tara ƴaƴansa ya ce wake neman aure, wake son aure. Ɗaya daga cikinsu ya ce yana so, da kansa ya zo ya nema ma ɗansa auren wannan yarinya. Cikin zuriyarsu ne aka samu wato Umar ibn Abdul Aziz, wanda ake kira da khamisu khulafa'ur rashidin. Shi ne aka ce lokacin da ya yi mulki da kura da akuya za ka ga suna kiwo wuri ɗaya saboda adalcinsa. Na yi ga jana wai wani mai adalci ne kamar wannan shugaban ƙasar da ya gabata Alhaji Muhammadu Buhari, dan adala shi ka san ba ma adal, dan adal uwarsa ma adala ce. He ga shi a gwamnatinsa an samu mutum biyar sun kwashe haƙƙinmu na waje na Allah ya isa ban yafe ba, wallahi duk wanda ya ci kaso na wallahi tallahi ban yafe masa ba, wallahi ban yafe masa ba. Ita ce magana ta gaskiya. Yan uwa al'ummar musulmi, takhayyaru li dhufikum fa innal irqa jassasun, kowa ya zaɓi inda zai adana maniyyansa, jijiya na naso duk gidan